To abu na gaba akwai tarihin shi kansa candlestick. Ina ga tarihi abu ne mai mahimmanci da ya kamata a ce mun kula da shi. Tsinken candle ma'ana candlestick ya bayyana a yammacin duniya da daɗewa kafin a samar da wani abu makamancinsa. So mutanen ƙasar Japan sun daɗe da suna amfani da shi da wannan tsari tun a ƙarni na 17. To tuna nake shekarun na ba su da yawa, amma ƙarni na 17 ba na ce ga shekarun ba gaskiya, amma dai ga can a gaba sun sa 1654. So wanda su Amurkawa ba su san yadda ba su san da tsarin ba sai a ƙarshen ƙarni na 19. So wannan ke nuna mana ban san yawan ƙarni ba, to amma sai da aka yi ƙarni 2 Japan na amfani da candlestick tukunna ma America ta fahimce shi. So wanda in muka yi gaba can ko a baya kamar mun yi maganar price manipulation, yadda ake manipulating kasuwa, yadda aka taɓa samun matsala a America ta sa 'yan can bangaren yammacin su Japan su China suka yi damfa kayan su kuma suka siya da sauransu. So this is to tell you cewa yammaci sun riga samun wannan abun, kuma Japan in particular tun akwai ƙarni 2 tsakaninsu. So an samar da kasuwancin shinkafa a kasar Japan a shekara ta 1654. Daga nan kuma sai su zinare da azurfa haɗi da mummunan iri, ripe fruits kenan. Wannan lokacin kasuwancin shinkafa ya karaɗe ko ina a kasar Japan, don kuwa a lokacin kasuwancin shinkafa har ya fi canjin kuɗi a cikin kasar. To muna ci gaba da bibiyar tarihi kamar da na gaya muku, tare duk muke da karantawa kuma ana ƙarin bayani. To ɗan kasuwan nan na shinkafa, to kun ga inda tarihin shi wannan Mulehisa Honma ɗin, wanda aka fi sani da Sokyo Honma, an haife shi ne a farkon shekarar 1700. Wow, to kenan kun ga shi da ya zo ma ya kirkiri wannan littafin, ya kirkiro shi ne bayan wanzuwar candlestick, wanda idan muka kalla za mu ga akalla shekara 300 da kusan 60 da wani abu kenan roughly. So wannan mutum ya shahara matuka wajen bibiyar yunkurin farashi, ma'ana price action. A mataki na farko yakan gane masu siyarwa sun wadatar da masu siya, supply and demand. Sannan ya gano zuci da ke tattare da shi wannan kasuwanci. Har kullum yana lura ne me 'yan kasuwa suke bukata a cikin kasuwa ta hanyar hasashe da tsinken kandil a mataki na farko. To mutanen kasar Japan sun yi matukar dabara na rashin bayyana shi wannan tsinke, in ji shi na rubuci kenan ga yammacin duniya, har sai da ya cika shekaru sai da shekarun suka cika 1980 kenan. Daga 1965 wanda daga lokacin suke amfani da shi a lokacin suna kasuwancin shinkafa, to sai a 1980 tukunna suka tabbatar wa da duniya. A lokacin an samu yaduwa na manyan bankuna da ma'aikatu na kuɗaɗe na duniya. A wannan lokaci ne mutanen yammaci suka san da ma zaman wani ƙayataccen dawalin farashi na candlestick. An samu sauki wajen ba da wannan tsari ta hanyar kwamfuta a ƙarshen shekarar 1980. Mutanen ƙasar Ingila su ma suka fara sha'awar amfani da shi wannan tsarin. Michael Fenny ɗan asalin ƙasar India, wanda a lokacin shine shugaban hasashen fasaha, wato technical analyst ne kenan. Kuma mun faɗa duk wanda yake technical analyzer yana masu analyzing kasuwa technically ne, mai ta yi ne za ta maimaita sannan ne za ta ƙara. So abu na gaba da still a cikin shi wannan tarihi, tsinkayen candlestick suna saukin sarrafuwa ne, domin za ka iya amfani da su ba tare da ka hada su da komai ba. Idan kuma ka so kana iya hada su da wasu kayan aikin na binciken fasaha, technical analysis. Misali kamar su moving average, wannan ina ga shine abin da muka tattauna a last week kenan, moving average da sauran wasu kayan wannan kenan. To marubucin na dan yawanci ne, marubucin ya ci gaba da cewa ni kaina ina amfani da
tsinken candle haɗi da matokari na ƙasa da na sama, support and resistance. Mun yi magana support and resistance, mun ce support shine inda kasuwa ta zo ta daka ta koma, resistance kuma shine inda da ta je ta kasa wucewa ta kuma dawo. To kenan idan kasuwa ta haura resistance inda matokarinta ta wuce matokarin, to tana wucewa inda da yake tokare ta ya zama support, inda za ta je kuma tokare ta dawo ƙasa ya zama resistance. Wa'annan su ne bambancin abubuwa da ake matakin tokari kenan, kamar yadda mai rubutu ya fassara wannan littafi da Hausa insha Allah. Da kuma layin sahun farashi, ma'ana trend line, wanda trend line din da mun yi maganar sa a kwanaki, da ma sauran abubuwa da za mu gani a nan gaba. To still dai ciki shi ma ya fara amfani da tsinken candle ne a ayyukansa na yau da kullum, sannan kuma ya fara gabatar da shi ga gawurtattun 'yan kasuwar kasar a shekarar 1989 cikin watan Disamba. Mawallafin jaridar Futures, sannan shi ma ya kasance mai hasashen fasaha sunansa A. Merrill Lynch a cikin garin New York. To mun dawo America kenan. Dama an gaya mana tsakanin karni na 16 zuwa na 19, a wannan tsakanin sai da aka samu karni biyu tukunna America ma ta san da shi. So yanzu gashi na a tarihi muna gani a 1989 a watan Disamba akwai mawallafi na jaridar Futures, shi ma ya kasance mai hasashen fasaha, wato technical analyst ne, wanda aka yi da suna da A. Merrill Lynch. Wanda dan kasar New York ne, which is America. Ya samar da takarda mai kunshe da jerin tsinken candlesticks masu sauya alakar farashi, reversal pattern, sannan ya gabatar da su a tsarin, ya gabatar da tsarinsa a hasashe. So wannan kusan shine abin da mun san candlesticks din nan, wa'annan karakaran da muke gani, muna ganin su ja, muna ganin su green, wanda idan mai sauraro zai tuna a baya mun yi magana cewar idan ka ga ja yana nufin ba sellers kenan, wanda su ake kira biye, wanda a takaitaccen tarihi muka ce shi biya tun daga zamansa a daji. Idan ka kalli ita kanta da dabbar biya, wato wata irin dabba ce wadda kamar kare ne, na manta sunansa gaskiya da Hausa, wanda yake a daji in ya tashi zai danna abin dannewarsa, sama yake tashi ya danno shi ƙasa. To wannan ɗabi'ar ta danno kasuwa daga sama zuwa ƙasa, tunda shi mai siyarwa idan ya siyar to ya danno kasuwa ne daga sama ta dawo ƙasa. Wannan dannewar da ya yi, wannan shine action na biye, shine muke ganin sa a ja. Sannan kuma idan aka ce mutum ya sai ƙasa yana son in ya tashi ya siyar, to wannan siyan kasuwa sanda take ƙasa idan ta je sama ka sayar, shine abin da muke kira bullish, wanda a cikin candlestick su ne green kenan, wanda muke kira bull market, wanda a lokacin ba za mu manta ba muka ce su bulls suna sukar kasuwa ne daga ƙasa. Burin bull ya ga kasuwa naira ɗaiɗai ta kai naira 100 ya siyar. To if that is the case kenan babu ranar daina wannan rigimar. Daga lokacin da ka siya kaɗan ka tashi ka je ka ga kasuwa ta baka riba, to kuma kana siyarwa ka riga ka fita daga tsarin bulls ka dawo biye kenan. Wannan shine abin nan. Sai kuma reversal pattern, wanda a sauyawar shi farashi ya je ya dawo da sauransu, wanda kusan idan muka kalli tsari na holding abin da ke faruwa kenan. Ka sai abu a naira ɗaya ka ce sai nan da shekara 5, kana na sai nan da shekara 1, na naira ɗayan nan zai iya kai naira 10, daga 10 ya dawo 8, daga 8 ya dawo 1, kai zai ma iya dawowa su ne 5, sannan kuma gaba ka zo ka same shi a 200. Wannan ke nuna ma an yi reversal pattern ɗin kenan. Kuma mun faɗi cewar kasuwa koyaushe maimaita kanta take, saboda haka duk lokacin da ka ga wata ɗabi'a ta kandara, ka san cewar ta maimaita wata halayya ce da ta a baya. Shine muke magana correction da sauransu, ba na son in shiga nan sosai, wanda it's more deep of technical analysis. So akan haka ne ya rubuta littafi akan wannan maudu'i, kuma littafin ya yi kyau matuƙa. Muna godiya to wannan mai littafi ne ya gaida su Mes Feni da kuma Dyson. Daga nan tsinken candlestick ya ci gaba da yaduwa, sannan ya zama madubin duba da 'yan kasuwa da yawa. To tsinken candlestick yana da matukar amfani ga hasashen kasuwa, a saboda shi ne wakili da yake gabatar maka da me yake faruwa a kasuwa daga bangaren masu siya buyers da kuma masu siyarwa sellers, bulls and bear. Idan muka duba ga shi tsinken candlestick za mu samu bayanai masu matukar amfani akan budewar farashi.
tarinsa, sanin sannan da faduwarsa gami da kuma rufewarsa. A waɗannan bayanai za su sa musam a wani hali farashi yake, wanda kusan duk muna gani za mu ce candlestick ya buɗe a kaza ya rufe a kaza, wanda shine za ka koma ka je ka relating da time frame da wasu abubuwa. To alakar ɗan adam da kuɗi kewaye take da burin kwaɗayi da haɗama. To da fatan dai ana ji na, saboda ba na ganin audio na gaskiya tun ɗazu zuba nake. To masha Allah, a tsinken candlestick zai taimaka mana wajen canja wannan ɗabi'a, domin zai sanar da mu me yake faruwa a cikin kasuwancin daga ɓangaren masu siya da kuma masu siyarwa. So wannan kwaɗayin da haɗama da buri, wanda shi muke kira emotion, wanda shi ne za ka je ka ga kasuwa ta baka riba, amma saboda buri sai ka ce a bari in jira zuwa anjima nan kila in samu kaza, wanda kuma ba lallai hakan ya yiwu ba. To sanin ilimin candlestick zai sa ka san me yake faruwa daga bangaren buyers da kuma sellers. Tsinken candlestick yana ba mu labarai masu matukar muhimmanci akan taswirar kasuwar baɗin nan, kamar yadda muka faɗa akwai kowane yanayi dole ba za mu shiga cikin wannan ba, amma taswirarsa shine wannan ba, duk taswirar candlestick ɗaya da ka gani shine ba. So amfani da tsingen candle yana kawo nasara matuƙa, saboda yana haska maka duk wani taswirar ba da za ta haska maka daɗi, da za ta haska maka daɗi da ƙari kai, tunda muna magana hauhawa da saukar farashi. Manyan ƙwararri 'yan kasuwa na manyan bankuna masu saka makudan kuɗaɗe wajen su iya canza alaƙar kasuwar da su canza alaƙar a kasuwar duk sanda suke so, suna amfani da tsingen candlestick ne, wanda wa'annan su muke kira a kasuwar crypto whales kenan, wanda ana pumping za ku ji ana the whales market, whales za su zo su karkata kasuwar, sannan su zo su zuba abin da kai ba lallai ka zuba ba. So kuma yanayin da zai bada price action ya motsi har mutane su fada su form fear of missing out da sauransu. Su ma suna amfani da tsinken candlestick wa'ancin kenan, cikin sauki za su yi awon gaba da kuɗaɗenka. To idan baka gane inda aka dosa ba, kuma asusunka na kasuwanci ko da asusunka ya kai $100,000, wow. So wannan kenan, hakan ba zai sa ka iya juya kasuwar ba, saboda me sun riga sun gama analysis, wanda kun san nuna din haka muke gani cewar zaka ji an ce an yi analysis kaza, an yi analysis kaza. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa nake cewar kafin a ce mun in ba da signal a cikin wannan group, nake cewa gara ka koyi ne mota da kanka, it's far more important at least. So tsinken candlestick zai taimaka maka wajen gane yaushe zaka shiga, dan 3 point kenan, ina ga mun yi maganarsa a baya, yaushe kuma za ka fita a kuma lokacin da ya kamata ka guji kasuwar gaba daya, wanda mun yi kamar wanda muka ce ɗaya daga ciki akwai fair and grip index wanda muka taba tattaunawa. To a peji na 11 za mu kalli menene shi kansa tsinken candlestick kenan, wanda candlestick a Japan yana bayyana ne da mabudarsa opening price da kuma rufewarsa closing price, makwararsa ta sama da kuma ta ƙasa, wato high and low, a bisa zaben agogon wa'adi. Time frame din nan shi ke nuna ya buɗe ya kuma rufe a cikin wani lokaci. Sannan yana nuna high da low, wanda muka yi maganar akwai ATH da kuma ATL, AHL ne ko, all time high, ATH da kuma all time low. So wa'annan su ne abubuwan high low da sauransu. To yanzu gashi nan mun zo kan shi kansa shi candlestick, wanda gashi mun kalli ga su guda biyu, real body ne na baki da fari. To kada mu zama confused, wato dan ka zo ka kasuwa tana ma baki ta nuna green da ja, ba wai shi yake nuna kowane candlestick a haka ake kallonsa ba, mafi yawa ne suke kallonsa a haka. A matsayinka na dan kasuwa za ka iya shiga cikin settings ɗinka na cikin Binance ɗinka ka canza kalar wa'annan abubuwan, so kada kalar ta zama wani dalili naka da wannan. To idan kuna kallon mouse ina daga nan gashi upper shadow, wannan shine tsinken nan dai, wannan shine real body na shi wannan candlestick insha Allah, wanda a real body din in baka
kalla za mu ga daga nan samansa inda ya riga ya gama mai za mu ce faɗinsa ya gama ya ƙare a nan kafin wannan siririn na sama a close. Wannan yana nuna cewar a daidai wannan lokacin kasuwar in nan wannan farin yana representing masu siya ne, to a daidai wannan lokacin ana gaya ma a nan wannan kandil ɗin ya rufe. Wannan kuma shine makurar tafiyar da ya yi. Wannan kuma upper shadow ne, wanda ga upper shadow ga upper shadow, wanda duka upper shadow ne kamar na wata inuwa ce na me ya faru ɗazu.